لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك أنا أنهنا معنا ميعيدي كما أنهنا مبجي حجي لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك أنا أنهنا معنا ميعيدي كما أنهنا مبجي حجي بسم الإله الرحمن الرحيم wanda ya sa hajji a shika-shikan Islam sallah sai azumi da ifraji shahadatai ne da ikhraji zakka a baiwa mihiwaji wani an hana mu kiran sallah an hana jumu'a ga hajji labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik wani an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji tira mun ji da Allah kun dan Amina da Abdullah hada da ƴaƴansa shurafawo jinin Imam Ali da Fudila dan Fudiyo mai shehu komai ne Musa Ruhullah da shewa Ahmad Tijani Jilani Kaulahi Adraki labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik ana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji ناصر الكبري شهو أمير الجيش أبو الخير دزكزكي شرف الدين مظلوم الزمن مقهوري جماله بن محمود أني محمد الدوري دشوي يعقوب كشناوي بابا النبي سبت دريجي لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك أنا أنهنا معنا ميعيدي كما أنهنا مبجي حجي يا ربي كيما كان مكيا ما سهنا من بوترك تكو إنا سنبي سنكاري hanyar Madina zuwa Makka ga talakawa cikin zilla babu abun a saka bakka ka taimaka mana da isarka mu taya zaki ta titi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik ana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji dan malamai mun yi tsammanin su taimaka mana sun bi su sarakunan da muke kallo kamar iyayenmu sun bi su ga zakzaki da shi ya tsaya shi sun rike shi a hannunsu ya rabbi mannano kwato shi ilahu kai masa ifraji labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik ana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji yau an hana mana mi'idi kuma an hana mana mi jumu'a kuma an hana mana mi hajji yau an baje sunna wa jama'a tsoro suke mahadi kayin wanda suke cewa dan shi'a wai otuwanci suke haufi da bayyanar sayyidi mahdi
labbaik bana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji ku karɓi gaburan sallah ku ci ku gyara haƙoranku a madadin Ibrahimu da Shehu Turi muke baku ya dadada muku bakinku kuma ya gyara tunaninku ya sa zakatanku annuri ya karfafa muku tauhidi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik bana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji COVID-19 fakewa ne da ita jimma muradinsu sauran kasashe suna kowa domin su kare iyayensu domin su burge Yahudawa sun takurawa mutanensu sun hana sallah cikin jam'i sun hana juma'a ga haƙƙi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik bana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji tilas anan gaba al'umma wallahi sai an yi tawaye da ƴan rufa'i da ganduje Buhari ayi musu tawaye hannunsu ya kai ga addini mu buge hannunsu sa jaye in muka kyale su mun tabe sun hana jumu a ba'idi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik bana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji labbaik zakzaki Ibrahim Abu Muhammad Masjuni kai aka tayar ka cece mu ka tsarkake mana addini dokar kasar mu ta zama aiki da ta hadisi da Qur'ani mu bar biyar Isra'ila London America Fuji labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik bana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji aka harbi Zinatu matarka aka karkashe maka ƴaƴanka an karkashe maka mabiyanka almajiranka muridanka a al'umma wasu na murna tarkon Amerika sun afka an hana tattaki mawalidi sai gashi aka hana mi'idi kai labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik bana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje hajji gurin da za a yi an rusa, duk makarantunsa an kulle, an kama masu karatunsa.
da haraji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Bana an hana mana mi'idi, kuma an hana mu muje haji. Bi haji bi umara kafin a hana hajjin a kore ku. Faɗar Muhammad annuri in kun manta na kare ku. To gashi an hana ku haji, an hana idi buranan ku, an hana juma'a ba jam'i. Kun ga zawa makiya raddi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Bana an hana mana mi'idi, kuma an hana mu muje haji. Ku karɓi gaburan sallah, ku ci ku gyara haƙoranku. A madadin Ibrahimu da Shehu Turi muke baku, ya daɗaɗa muku bakinku, kuma ya gyara tunaninku, ya sa zakatanku annuri, ya karfafa muku tauhidi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Bana an hana mana mi'idi, kuma an hana mu muje haji. Ya kaga gardi da alaramma da tsankayoyi da zawiya, sai kun biya jangali za ku yi a dauruka islamiyya. Shi jangali miliyoyi ne, sai an yi karo a zawiya, da tsangayoyi da zaurika da islamiyya ilhadi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Bana an hana mana mi'idi, kuma an hana mu muje haji. Kuma za ku ce mun faɗa wannan, azzalumai da su kago shi, da masallatan kamsu salawati, da na jumu'a ta su turo shi. Duk malamin ko limamin da ba su karɓar kuɗaɗen shi, sun ba shi aikinsu ya karɓa, da kwangila a yi ibisadi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Bana an hana mana mi'idi, kuma an hana mu muje haji. Walan tarda ankal yahudu, har sai idan ka biyayinsu, ka ce da su shiriyar Allah ita ce gabanka aje ta su. In ko ka bi su ka lalace, can za ka tashi tsakanin su. Mu mun yi tawaye mun ki su, kun san kwa tilas mu sha yaji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Bana an hana mana mi'idi, kuma an hana mu muje haji. Alzakzaki Sidi labbaika, ya shugaban masu san yanci na al'ummar su da addini, a kauda jauri da zalunci. Haihata su kaji taken su ba su yarda da kaskanci, su da su rayu a kaskanci, gara mai shi su mafukudi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Bana an hana mana mi'idi, kuma an hana mu muje haji. Amma ana hana ayi sallah ta juma'a kuma ga
hududi Allah suke ware shin kunya sun hana jumu a ga'idi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik ana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje haji mu da ilahu ka shaide mu mun yi riko da aqidun mu mun yi riko da imaman mu da annabi ya umarce mu banu umayya ta yake mu akan hakan suka harbe mu alzazzaki suka harbe shi da shi da dinatu da humaydi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik ana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje haji ku haji ku umara kafin a hana hajjin a kore ku fatar Muhammad annuri in kuka manta na kare ku to gashi an hana ku haji an hana lidi buranan ku an hana juma'a bajan ki kun ga zawa makiyaran ni labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik kana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje haji ku karɓi gaburan sallah ku ci ku gyara hakoranku a madadin Ibrahimu da shehu turi muke baku ya dadada muku bakinku kuma ya gyara tunaninku ya sa zakatanku annuri ya karfafa muku tauhidi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik kana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje haji su sun ka boye masoyansa anni Muhammad at-Turi da sidin Mustafa na buta sukun da dan sahabi a muqtari sun nuna muntara asharari sai duniya ta yi inkari labbaik Allahumma labbaik laifin su sun mana da jididi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik kana an hana mana mi'idi kuma an hana mu muje haji nan zan takaita ta talbiya nabiyu yayi mana tarbiya ya bar aliyu a bayansa ya jaddada mana tarbiya ali ya bar mana ƴaƴansa su karfafe mu a tarbiya a yanzu ga Ibrahimu akwai yake mana tajdidi labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik kana an hana